Barkanku da dawowa. A wannan bidiyon za mu ci gaba da ƙarashen da ba mu gama ba. Akwai page color. Under page color zai baka dama kai wa pejin ka kala. Bari mu sa, kun ga ya canza mana page color ɗinmu. Bari mu cire wannan. Sannan akwai inda za ka cire watermark in ka sa. Sai mu zo mu no watermark. Sai mu ce okay. Yanzu babu watermark. Kun ga page color ɗinmu mun canza shi. Za ka iya canza shi da yanda kake so ka sa. Akwai page border. Page border shi kuma ado ne da za ka yi wa rubutunka daga gefe. Za ka choosing line ɗin da kake so ka sa a nan wurin. A wannan dialog box kana son shi ya zo a dash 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 ko kuma ya zo ma a wannan mai 3 ɗin. Sai mu ce okay. Kun ga ya sa wa pejin mu border. Za mu iya ƙara canza wani. Ce 3D. Wani layi muke so mu sa? Akwai layi mai ɗan ado. Bari mu sa wannan. Sai mu ce okay. Za mu iya cire na gefe. Kun ga mun cire na gefe da gefe amma mu mai da su. To ya danganta da abin da mutum yake so ya yi. Ga shi nan mun yi wa pejin mu border wanda ya ɗan ƙara mai ado. Mutum zai iya zaɓa da wanda yake so ya color ɗin nan ma ka iya sawa wa border ɗin naka color. Pixel nan. Mu ce okay. Kun ga mun sa mai border kick. Ya danganta da mutum abin da yake so ya sa. Still dai muna page layout. Akwai indentation. In ka yi indenting zai matsar ma da rubutunka. Kana ƙara indenting kun ga zai matsar da rubutun. Wannan mafi akasari za a fi buƙatar shi a jarida. Indenting na right shi ne wannan. Wannan indenting na, bari in cire column ɗin nan sai kun fi gane shi sosai. Kamar nan ina so indenting wannan. Sai mu ce left, right. Bari mu mai da wannan 0. Na right. Kun ga yana turo min rubutu na daga can right yana indenting ɗin shi yana matsar da shi. Akwai spacing shi ma. Spacing na tsakanin line ne wanda za ka increasing ɗin pixel ɗin da za ka yi wannan. Ina ga mun gama dai da page layout muhimman abubuwa. Wannan sannan sai mu tafi reference. A reference shi kuma nan wuri ne wanda za ka yi adding note a end of ƙarshen littafi. Insert end note a ƙasa ko a sama ya danganta da inda kake so ka sa. Sannan next footer shi ma zai kai ka ƙarƙashin littafinka ne. Ya kamata bari mu cire wannan page border ɗin. No, mu zaɓi nan ba ma son border. Muna reference. Kun ga yanzu akwai table of content. Insert citation. In kana so ka sa citation, add new source, add new placeholder. Za ka sa wannan citation ɗin naka. Sannan sai nan mailing shi kuma ya danganta da in kana so ka sending document ɗinka wa wani a email, electronic mail. Sannan na review. Under review shi kuma akwai abubuwa wanda dai gaskiya ba su da muhimmanci sosai ga wanda dai yake amfani da wannan software ɗin. Musamman ɗan koyo. Yanzu za mu tafi view. A view shi kuma a nan akwai document view wanda za ka canza view ɗin document ɗinka. Kana canzawa yanzu wannan muna full screen reading ne ya kawo mu. Za ka closing a nan gefe. Web page, web layout, outline. Ga su nan sai wanda mutum yake so close outline. Sannan mu ƙara komawa view. Ga su nan dai da yawa. Sannan muna so mu buɗe sabon document za ka sa new window. Ya kawo ka sabon document. Kun ga yanzu document ɗina ya ƙaru. Document 2 ne dama yanzu kun ga under document 2 ya kawo min, ya buɗe min sabo. Maybe kana so ka ɗan taɓa wani ne? Bari ka ga. Kun ga document 2.1, document 2.2. Wannan kenan. Sannan mu ƙara komawa view. Akwai arrange all. Kun ga
document guda 3 na buɗe ga sanan dai ya shirya min su a gefe, kowanne za ka iya amfani da shi, amma wannan ya yi complicating ɗin shi da yawa. Bari mu sa no, ba ma san wannan. Koma yanda yake da, koma yanda kake da. To kun ga yanzu ya raba su guda biyu, document biyu na buɗe at same time ya buɗe su guda, ya sa ɗaya a sama ɗaya a ƙasa. Shi ma ina wannan ɗin nan shi ma yake ne. Ya rikita shi. Yana shi ne a sama. Mun buɗe shi. Akwai split, shi kuma split zai buɗe ma shi ka scrolling ɗin ƙasan, scrolling, remove split ba ma san shi. Akwai switch window zai sama 2 document 2, za ka yi switching tsakanin windows ɗin da ka buɗe. Sannan sai nan shi kuma zai baka dama ka yi zoom in text ɗinka. Akwai 1 page, 2 page width, mai da shi 100%. Nan inda dai zai baka dama ne kai wannan ayyuka. Nan za ka yi display ruler ɗinka da take sama. Wannan thumbnail zai fitar ma da ƙaramin hoto na document ɗinka daga gefe. Sannan akwai grid line, in ka sa grid line shi kuma zai saka ma wasu layi ne ka ga a document ɗinka. Kaga ta wannan dama ne ma za ka iya gane cewa rubutunka maybe wani is out of the line. Yanzu za mu iya koma page layout mu rage wannan indentation ɗin, mai da shi 0. Na right shi ma mu mai da shi 0. Yau kun ga yanzu rubutun mu is all inside the grid. Ya fi zama more perfect. Za ka iya cire grid ɗin a nan. Wannan document map, in an sa mai map kenan a inda aka yi wannan document ɗin. To na ga akwai wani abu yanzu da ya kamata, view side by side. View side by side zai baka dama kai viewing document, maybe kana so ka rika kwafa daga nan kana pasting a nan wurin. Shine amfanin wannan view side by side ɗin. Bari mu mai da shi yanda yake. Synchronize scrolling, in kai viewing ɗin shi side by side shine in kai scrolling a nan zai ma scrolling a can. Sannan sai shi kenan ko? View side by side zai ma synchronizing. In kai scrolling a wannan zai scrolling, in ka kashe shi ba zai ba kenan. Shi kenan, ina ga mun gama da muhimman abubuwa. Sai dai in akwai wani muhimman shortcut ko kuma wani abu wanda yake da muhimmanci, za mu yi shi a wani bidiyo mai zuwa nan gaba. Mun gode, sai mun sake haɗuwa a next video.